wanda ya rike wani mukami a duniya sai yayi nadama, kowaye shi sai yayi nadama, ko malami ne shi ko dan kasuwa ne shi ko waye. Nadamar da zaka yi biyu ce, in kai abin kirki sai kai nadama, in kai abin tsiya ma sai kai nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara, mummunan kuma ina ma baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Dharr yace ista'milni ya Rasulullah, ba ni mukami. Abu Dharr, Annabi ya ce duk duniyar nan ta Allah kaf in ka dauki annaba da manzanni babu mutumin da yafi Abu Dharr gaskiya. Ƙasa bata dauki wani mutum ba, sama bata wani mutum inuwa ba, in ka cire annabawa da manzanni a cikin dan adam, ba annabi ba ba manzo ba, duk duniyar nan ba mai gaskiya Abu Dharr. Amma zai ce ya Rasulullah ba ni mukami. Annabi ya ce masa innaka da'ifun wa innaha amana wa khizyun wa nadama yawmal qiyamati. Yace a'a ba za ka iya ba Abu Dharr, ba za ka iya ba, kai kana da rauni. Ta kuma wannan tabewa ce da nadama ranar alkiyama. Ja Annabi sai ya ga Abu Dharr, na ka fara tambayar ka sai kai nadama ina ma baka karba ba. Da ban za a ba mutum mukami ko za a ba mutum kujera, gudu fa yake a ji a nemo shi da ƙarfi, ana ungo yana kafa ku halaka ni, ana wallahi za mu taimaka, ba shawara ba ce, wallahi za mu baka duk abin da ya dace, dan Allah ku taimake ni. Wasu malaman ma haukacewa suka yi, da mutum ya ce ya haukace kawai ya yi dokin kara, an yi sallama kyalkyale da dariya, duk jikinsa ya mutum ta ce malam za a naɗa ka alƙali, ce ai na haukace. Ita so dan an naɗa nin, in an naɗa nin shari'a za ta zo ta kan wanda ba zai iya taka shi ba, ko a nemi alfarma, ko a biyo ta matarka, ko a biyo ta ɗanka, ko a biyo ta mai gidanka, ko ta shugabanka, ko ta can. Komai yanzu na siyarwa ne, komai yanzu ya zama shari'a ta zama ta siyarwa, doka ta zama ta siyarwa, kujera ta zama ta siyarwa, mukami ya zama na siyarwa. Shi yasa muke cikin bala'i, muke cikin musiba. Ba abin da zai fitar da mu sai mun koma ga Allah.